أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Litinin 23 ga watan 11 shekarar 2020 a yayin da muke zama na rusa hadisan ƙarya da tafsirai na ƙarya, zama na 11 a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma maida al'umma gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Safinatun Najati Foundation Asnaf. Kamar yadda muke gabatar da muhawarori tsakanin sahabbai game da abin da ya faru tsakaninsu bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sakamakon bayanin da wasu mutanen Ghana suka ce wani babban shehinmu ya yi na tabbatar da khalifancin Abubakar da matsayinsa da sauransu, wanda na ce ya faɗa mu faɗa ba daidai ba ne tunda shehinmu ne, amma bari mu ƙyale sahabban da kansu su gaya mana yanda abin ya faru ko? To shi ne muna ta zama dai kenan a kai. Za mu ci gaba da karanto wa'yannan muhawarori kun dai ji a baya abubuwan da suka gudana tsakaninsu, wanda sahabban da kansu suke bayyana kansu makircin da suka ƙulla domin hana gidan manzon Allah, khalifancin manzon Allah, da kuma yanda suka yi makirci na a hana Sayyidina Ali jagoranci da sauransu, duk dai mun ji yanda suka yi ta faɗi. Kuma alhamdulillahi yana da kyau malamai su lura da cewa sahabban nan fa ba mu ji a bakinsu sun ce Ali bai cancanta ba ko kuma ba haƙƙin Ali ba ne, ba su ce haka ba, duk sun yarda haƙƙin Ali ne, amma dai sun raina shekarun shi. Sun ce yana da ƙarancin shekaru, ya bar masu Abubakar su ne manya, su ne tsoffi dattawa. To haka yana da kyau malamai su ajiye son rai da son zuciya su yi saboda Allah. Kuma yana da kyau malamai su rinka ganin girman manzon Allah fiye da na Abubakar da Umar. To matukan kuma za a ga girman Abubakar da Umar fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa alihi, wallahi mutum ba shi da imani. Komin iliminka, komin yawan almajiranka ba ka da imani, matuƙan ka fi so Abubakar da Umar fiye da annabi. Ya kamata ka shirya zuciyanka, kana iya ƙin duk wani wanda ya ƙi manzon Allah, kuma kana iya son duk wani wanda ya so manzon Allah ko shi wane ne. Wannan shi ne imani. Da Allah ya taimake mu, Allah ya ƙarfafi imaninmu. Warwaya an al-Baqir alaihi salam, an ruwaito daga Imamul Baqir alaihi salam, anna Umar ibn al-Khattabi qala li Abi Bakrin, cewa Umaru ɗan Khattab ya gaya ma Abubakar, ya ce masa, Uktub ila Usama. Kun san ko a mulkin Abubakar Umar ke ta sarrafa komai, shi ke ta jujjuya Abubakar ɗin. Akwai wayanda ma suka taɓa tambayan shi Abubakar suka ce, wai kai ne halifa ne ko Umar? Ya ce, ni ne halifa, amma ba ma komi sai abin da Umar ya ce. To Umar ya ce ma Abubakar,
ya ce, Oktub ila Usama ibn Zaidin, yuqaddimu alaika, ka rubuta ma Usama ɗan Zaid ya zo ya dawo gare ka, ya dawo gurinka, fa inna fi qat'u shani'ati anna, dawowan shi gida ya dawo gurinmu, akwai a ciki akwai yanke abin kunya gare mu, amma rashin dawon shi mu abin kunya ne a gare mu, ka rubuta masa ya dawo gida. Faka taba Abubakarin ilaihi, sai Abubakar ya rubuta ma Usama ibn Zaidin. Ba mu manta bai manzalla da zai rasu ko kafin ya rasu, ya naɗa runduna ko su tafi yaƙi ƙarƙashin jagorancin Usama ibn Zaidin, sannan kuma ya sa shi Usaman ya jagorance su, kuma a cikin rundunansa wayanda ke ƙarƙashin Usama ɗin akwai Abubakar, akwai Umaru, akwai Usmanu, akwai Abu Ubadatu ibn Jarrah, akwai Talaha, akwai waye, duk manyan sahabban nan gaba ɗaya ya tara su, ya zuba su a cikin rundunan, ya ce Usama ya ja su tafi, ya rage kwana kaɗan ya bar duniya, saboda baya son ya rasu a gabansu, ya san za su kawo matsala. To, sai Abubakar ya rubuto bayan kun san Usama sun ƙi zuwa aiko, su Abubakar sun ƙi zuwa. Manzo Allah ya ji labari ai ba su je ba, ya kira Usama ya ce, yaya aka yi? Usama ya ce, sun ce ba za su je ba, sun ƙi su bi ni. Ba shi ne manzo Allah ya daddafa su Abbas ya fito ya hutuba ba ya gargaɗe su, ya ce ya ji zargin da suke mishi, sun ce ya sa musu yaro, haka da ya sa baban shi ma suka zarge shi, ya dai fushi da su, haka da ya kore su su wuce. To bayan ya kore su sai suka bi Usama ya je bayan gari yana jiransu, akwai inda ya je ya yi tunga yana jiransu. To, da suka zo gurin sai suka sake dawowa gida, to shi Usama da wasu jama'a da yawa na sahabbai sun ƙi dawowa su sun tsaya. To, manzo Allah da ya rasu Usama na can. To, shi ne sai Umar ya ce, rubuta ma Usama ya dawo gida, tun da su sun ƙi zuwa kuma gashi manzo Allah har ya rasu, to a rubuta mishi shi ma ya dawo. To, sai ya rubuta ya ce, min Abi Bakarin, saboda shi Usama bai da labarin abin da ya faru. To, sai Abubakar ya rubuta masa ga wasiƙa Abubakar zuwa ga Usama. Ya ce, min Abi Bakarin khalifata Rasulillah, sallallahu Alaihi wasallama, wannan wasiƙa daga Abubakar ne khalifan manzon Allah, sallallahu Alaihi wasallam wa alihi, ila Usama ibn Zaidin, zuwa ga Usama ɗan Zaid, amma ba'adu bayan haka, fanzur idza ataka kitabi fakubil ilayya anta wa man ma'aka, idan wannan wasiƙa ta shiga hannunka, to ku tattaro ku dawo zuwa gare ni da kai da dukkan jama'an da ke tare da kai, fa innal muslimina qad ijtama'u alayya, saboda musulmai sun riga sun haɗa kansu sun ce in jagorance su, wa wallauni amrahum, kuma sun jibintar da ni al'amarinsu, fala ta takhallafanna, kara ka kuskura ka saba, fata asi kara ka saba, wa yati ka minni ma takrahu, wassalam, in kuwa ka saba to abin da baka so zai same ka daga gare ni. Kunga su mulkin gurguzu kawai, kisa kawai a kama a kashe, wanda bai bi su ba a kashe. Ƙala sai ya ce, fakataba Usama ilaihi jawaba kitabihi, sai shi Usama ya rubuta masa jawabin wasiƙansa, ya ce, min Usama ibn Zaidin amili Rasulillah sallallahu Alaihi wasallama ala gazwati Sham, ya ce ga wasiƙa daga Usama ɗan Zaid, kuma ma'aikacin manzon Allah zuwa ga yaƙin Sham, ma'ana kwamandan runduna wanda manzon Allah ya naɗa zuwa yaƙin ƙasan Sham. Amma ba'adu bayan haka,
faqad atani minka kitabun haƙiƙa wani takarda ya zo mini daga gare ka, yankudu awwaluhu akirahu, farkon shi na warware ƙarshen shi, ma'ana maganganunka na karo da juna. Zakarta fi awwalihi annaka khalifatu rasulillah, ka faɗa a farkon takardanka cewa kai halifan manzon Allah ne. Wa zakarta fi akirihi annal muslimina qad ijtama'u alayka, kuma a ƙarshen shi ka ce musulmai ne suka taru suka naɗa ka. Fawallauka amrahum wa radauka, kuma musulmai sun jibintar da kai al'amarinsu kuma sun yadda da kai ka zama jagoransu, kuma a can farko ka ce kai halifan annabi, nan kuma musulmai ne suka taru suka naɗa ka. Ya ce farko ƙarshen maganarka ina warware na farko. Ya ce fa'alam anni wa mamma'i min jama'atil muslimina, ka sani da ni da waɗanda suke tare da ni daga jama'an musulmai wal muhajirina da sauran muhajirai, fala wallahi ma radainaka, ya ce wallahi mukan ba mu yadda da kai ba, wala wallainaka amrana kuma ba mu jibintar da lamarinmu gare ka ba. Wanzur an tadfa alhaqa ila ahlihi, ina baka shawara ka miƙa wannan al'amari zuwa, ka miƙa wannan haƙƙi zuwa ga ma'abocin shi, ba kayanka ba ne, ka miƙa shi zuwa ga mai haƙƙi. Wata kalihim wa iyahu fa innahum ahaqqu bihi minka, to da haka ka ba su abinsu su suka fi ka cancanta. Faqad alimta ma kana min qawli rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi aliyin yawmal gadir. Ai, Abubakar, ka san maganan da manzon Allah ya yi game da Ali a ranan Gadir, fama talal ahadu fatansa, kuma lokacin bai yi tsawo da yawa ba balle a ce ka manta. Unzur markazaka, ka duba matsayinka, wala tukalif fata asallaha wa rasulahu, kar ka saba, in ba haka ba sai ka saba ma Allah da manzonsa. Wata asi manista kalafahu rasulullah sallallahu alaihi wasallam alaika, kuma zai zama ka saba ma wanda manzo Allah ya halifantar da shi akanka, wa ala sahibika, kuma ya halifantar da shi akan abokinka Umaru kenan. Wa lam ya'zilni hatta kubida sallallahu alaihi wasallam wa alihi, kuma manzo Allah fa bai cire ni a jagorancin nan na komanda ba har ya bar duniya. Ma yana tuna ma Abubakar, har yanzu ni shugabanka ne. Ka gani, Usama na tuna mishi, kar ka manta fa manzo Allah haibar duniya bai cire ni daga wannan matsayi na komanda da ya bani ba, kuma ƙarƙashi na kuke. Wa annaka wa sahibaka raja'atu ma, kuma da kai da abokinka Abubakar kun koma abinku gida, wa asaitu ma, kuka saba ma Allah da manzonsa, fa aqamtu ma fil madinati bi ghairi izini, kuka koma kuka yi zaman ku a cikin Madina ba da izini ba. To malamai, Allah sai ka rasa irin fahimtar da malaman nan suke da shi, Allah sarki. Ba rashin fahimta ba ne, yes, wallahi ba rashin fahimta ba ne, wata jarabawa ce dai kawai ya same su, irin an riga an sha abin nan, wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Bani Isra'ila, Allah ya ce an shayar da zukatansu son bautan ɗan maraki saboda kafircinsu. Ba na taɓa gaya muku na ce akwai wani abin da malaman nan masu goyon baya baka da Umar su goyi bayansu a kan gidan annabi, akwai abin da suka yi ma Allah ya musu haka. Haka kawai ba za a yi musu haka ba. Ai, kaga wayanda ma suka makale ma bautan ɗan maraki zamanin annabi Musa, a cikin sahabban annabi Musa, ai abin da Allah ya gaya musu kenan. Wa ushribu fi qulubihim al-ijla bi kufrihim. Akwai kafircin da suka yi ma Allah, aka jarabce su da son ɗan maraki fiye da Allah da manzonsa. To yanzu su ma da aka jarabce su da son Abubakar da Umar da Usman da sauransu fiye da Allah da manzonsa,
akwai abin da suka yi ma Allah, bai yi wa ya zama haka kawai. Fara da Abubakarin an yaka la'aha min unuqihi, da Abubakar ya karanta wasiƙan Usama bin Zaidin, sai hankalin shi ya tashi, sai ce, ku zo ban son halifancin nan, shi kullum, ya ce, ku zo jama'a, wannan halifancin ba na so, na cire shi a wuyana. Faƙala lahu Umar, sai Umar ya ce masa, la taf'al, kar ka yi haka, kamisun kan masa kallahu, riga ne fa da Allah ya sa maka. La takala'ahu fatan damu, kar ka cire wannan rigan baka ba za ka yi nadama, walakin alaha alaihi bil kutubi war rasail, kai jayayya da Usama da rubuce-rubuce da saƙonni, wa mur fulanan wa fulanan, ka umurci wani da wani, an yaktubu ila Usama, su rubuta takardu a yi masa ruwan wasiƙu, a rubuta ma Usama, Allah yi farriƙa jama'atal musulmina, cewa kada fa ya kuskura ya raba kan jama'an musulmi. Wa an yadkula ma'ahum fi ma sana'u, shi ma ya zo ya shiga cikin abin da jama'an musulmi suka yi na naɗa Abubakar. Ƙala, sai fakataba ilaihi Abubakar, sai Abubakar ya sake rubuta masa takarda, wa kataba ilaihi nasu minal munafikina, jama'a da yawa cikin munafikai su ma suka rubuta takarda suka yi kama Usama, an arda bima ijtama'ana alaihi, suka ce Usama ka yadda da abin da muka haɗa kai a ciki, duk mun haɗa kai mu musulmi, mun yadda da Abubakar, kai ma ka zo ka bi, wa iyaka an tashtamilal muslimina fitnatan min qibalika, kuma a kara ka kuskura ka kawo ma musulmi wata fitina da zai fito daga gare ka, fa innahum hadithu ahadin bil kufuri, saboda ba su daɗe ba da rabuwa da kafurci, kar ka mai da su ciki. Ka gani ko? Ba ya faɗi gaskiya ba? Ƙala sai ya ce, falamma waradatul kitabu ala Usama, da takaddan ya iznau Abubakar na biyu ya kai ga Usama, in sarafa bi man ma'ahu, sai tattaro dukkan jama'an sahabbai da ke ƙarƙashin shi sai suka dawo, hatta da kalal Madina, har ya shigo garin Madina. Falamma ra'a ijtima alkalki ala Abi Bakrin, da ya ga yanda jama'a suka taru ma Abubakar, in talaka ila Ali ibn Abi Talib alaihi salam, sai wuce gun Ali ibn Abi Talib, faƙala lahu, ya ce, ma haza, me ke faruwa, me wannan? Na ga mutane sun je sun taru kuma a gurin Abubakar, menene haka? Ƙala lahu Ali, sai don shi ya ɗauka kawai zai zama wasu mutane ne kaɗan kawai suke tare da su, sai ga jama'a da yawa ke tare da su, sai ‘yan kaɗan ne ke tare da Ahlul Baiti. Sai ce, me haka? Ya aka yi jama'a sahabbai gaba ɗaya suka buturce ma annabi haka, suka koma gurin Abubakar da Umar, me ke faruwa? Ƙala lahu Ali, sai Sayyidina Ali ya ce masa, haza ma tara, to wannan dai shine abin da kake ganin nan shi ke faruwa. Ƙala lahu Usama, sai Usama ya ce, fahal ba ya atahu, ka yi masa mubaya'a ne? Faƙala na'am ya Usama, sai ce, na yi masa mubaya'a ya kai Usama. Faƙala sai ya ce, to yi an aukarihan, ka yi masa mubaya'a ne don ka bi shi, ko kuma dai sun tilasta ka ne ka furta kalmar mubaya'a. Faƙala sai na ya ce, la balkarihan, na dai mubaya amma bisa ga tilas, ya masa bayani, sun mata shi su kashe shi da sauransu, kuma ga wasiyan da annabi ya bar mishi. A Usama ya sayan fashi ne mana, ya sani sarai, insha Allah. Ƙala sai ya ce, fantalaka Usamatu, sai Usama ya wuce, fada kala ala Abi Bakarin wa ƙala lahu, sai je shiga gurin Abubakar sai ya ce masa, Assalamu alaika ya khalifatal musulmina,
ya ce assalamu alaika ya kai halifan musulmai, ba Usama ya gami shi ba dama, ya ce ya farko wasiƙan ka kace kai halifan manzo Allah, a baya kuma ƙarshe kace kai halifan musulmai ne suka taru suka naɗa ka, sai ne sai je ce assalamu alaika ya halifatal musulmina, assalamu alaika ya halifan musulmai. Ka gani, to malaman nan kun ce dai ba jahilci ba ne ko kun ce sun sani, da gangan ne, ta Allah ya ba su lafiya. Ƙala ya ce farar da alaihi abubakarin wa ƙala, sai abubakar ya mayar masa da sallaman da ya yi masa, sai ya ce, assalamu alaikai ayyuhal amir, kai ma assalamu alaikai ya kai amir, ya kai shugaba, ka gani ya yadda shugaban shi ne. Abin da ya gudana kenan tsakanin Usama da Abubakar, kun tuna ya masa nasiha ko, cewa ya mayar da lamarin nan zuwa ga wanda ke da haƙƙi ba shi ba ne, kuma kar ya manta abin da manzo Allah ya gaya musu a ranan Gadir game da Ali, da aka yi mayar musu da abinsu. Kuma Abubakar ya tsorata, shi dai da an mishi nasiha sai ya tsorata, kuma bai bari. Wani iri abu ne haka, in an tunatar da kai ka nuna ka ji tsoro, ko da ya yi barazana zai bari, ko zo jama'a ba ni so na bari, Umar sai ce, karka yi haka, sai ya ce, to shi kenan. Wato, an jarabce shi da tsoron Umar ɗin ne, kuma ya san ta'addanci Umar ɗin ai. To, amma shi yana ganin gara dai su tafi a haka, tunda a yi ƙungiya, club ne a yi, club ne. Club ɗinsu ɗaya, kuma duk makirci da ake ta shiryawa a baya na in manzo Allah ya rasu ga yanda za a yi ga yanda za a yi duk ai da su ake yi. Club ne, sai dai kawai shi yana da raunin zuciya ne da in an taso masa sai ya nuna zai janye. Amma sun shirya wannan tun da daɗewa za mu gani insha Allah. To sai warwaya anna aba kuhafa kana bi ta'if lamma kubida rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Abu kuhafa baban Abubakar ke nayi ko, tunda ana cewa Abubakar bin Abi Kuhafa. To baban shi Abubakar radiyallahu anhu lokacin da manzon Allah ya rasu shi yana ta'ifa. Radiyallahu anhu mutumin kirki ne. Baban Abubakar ba? Ɗa ne dai bai samu ba amma. Kaga yana da baban kirki kuma yana da ɗan kirki shi Abubakar. Shi ne dai aka jarabce shi, ya je ya bi Umaru. To, baban Abubakar yana Ta'if, yana garin Ta'if lokacin da manzo Allah ya rasu. Sallallahu alaihi wa alihi wa buyi Ali Abubakarin, kuma har aka yi ma Abubakar mubaya'a yana Ta'ifa. Fakataba ibnuhu ilaihi kitaban unwanuhu gashi, sai ɗan shi Abubakar ya rubuta ma baban, ma'ana ya rubuta ma baban shi Abu Kuhafa wasiƙa ga content na wasiƙan. Ya ce, min khalifati Rasulillahi ila Abi Kuhafa, ya ce ga wasiƙa daga halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga wasiƙa daga halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga Abu Kuhafa, amma ba'adu bayan haka, fa innan nasa qad taradau bi, to mutane fa sun yadda da ni in zama jagoransu, fa innil yawma khalifatallah, daka yau ni ne khalifan Allah. Falau kaddamta alaina kana akarra li ainaika, da dai za ka gabato zuwa gare mu ka dawo gida, da ya zama sanyin idanu gare ka ɗanka ne khalifa. Ƙala ya ce, falamma ƙara Abu Kuhafa alkitaba, da Abu Kuhafa ya karanta takaddan ɗan, ya karanta wasiƙan ɗan, ƙala rasuli, sai Abu Kuhafa ya gaya ma
manzon da ya zo masa da saƙo, da ya zo masa da wasiƙan ɗansa Abubakar ɗin, sai ce, ma mana akun min Ali, mai ya hana ku bi Ali? Ta, akaramakallahu malamai, baban Abubakar yana gaya ma wanda ya zo masa da wasiƙan Abubakar, ya ce, me ya hana ku bi Ali? Yana so ya san me yasa aka bi ɗansa ba bi Ali ba. Ƙala sai manzon wanda ya zo da takardar ya ce, huwa hadasu sinni, yaro ne, ya shekarun shi su yi kaɗan, shi yasa ba mu bi shi ba. Wa qad akthara al-qatl fi Quraish wa ghayriha, kuma ya yawaita kisa a Quraish. Badar ya kashe Qurayshawa, Udu ya kashe Qurayshawa, yaƙi ya kakkashe Qurayshawa da yawa. Kaga ashe hana Ali khalifanci daga cikin dalilan hana shi da su Abubakar suka yi ɗaukan fansa ne ga gidan Annabi na Qurayshawa da Ali ya kashe. So kafiran nan da aka kashe su ne su suke kishi, suke ganin bari su ɗauki fansa akan manzo Allah da gidan shi. Yanzu malaman nan masu kare Abubakar da Umar ɗin nan, har yanzu ba su gane tsinannu ba ne su? Akwai bukatan sai an sanar da su? Allah ya sawaka. Wa Abubakarin asannu minhu, kuma Abubakar ya fi shi shekaru, yana bayani ma baba Abubakar kenan ba, abin da ya sa ba su bi Ali ba suka bi Abubakar. Ƙala Abu Kuhafa, sai Abu Kuhafa ya ce, baban Abubakar ɗin kenan, ya ce, in kana al'amuru fi zalika bisinni, a to, in dai lamarin halifancin na shekaru ne, fa ana a hakumin Abubakarin, to, ni na fi cancanta fiye da Abubakar, tun da ni ne uban shi. Kani, ya ce, dai da shekaru za a yi halifancin, to, na fi Abubakar cancanta, tun da ni ne uban shi na fi shi shekaru. Ya ce, laƙadi zalamu aliyan haƙƙahu, ya ce, haƙiƙa sun zalunci Ali a haƙƙinsa. Ta, baban Abubakar ke wannan magana ya ku malamai, baban Abubakar ke wannan magana. Wa kadi baya alahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallama, ya ce kuma haƙiƙa manzo Allah ya yi ma Ali mubaya'a, ya zama halifan shi a bayan shi. Wa amarana bi bai'atihi, kuma ya yi mana umarni mu yi masa mubaya'a, ya ce manzo Allah da kansa ya yi mali mubaya'a, kuma manzo Allah ya yi mana umarni mu yi ma Ali mubaya'a. To don me za ku bar Ali ku je ku bi Abubakar, in ji baban Abubakar. Kaga kai da ke kakkarewa yanzu sai ka zo ka gaya mana kusancinka da Abubakar, wanda har ya sa ka fi uban shi kusa da shi, ko kuma abin da Abubakar ya ɗiba maka halifancin wanda har kake ganin za ka iya goyon bayan shi tsakaninka da shi ya fi tsakaninka da uban shi. Ku dubi abin da ɗan Abubakar ya faɗa kan baban shi, dubi abin da baban shi ke faɗi a kan shi, amma duk da haka malaman nan wai su ga su ku yi ta yi. Ba dai faɗa da annabi ba ne, nau'in da suka gabace ku sun yayi na suke yau. Ba su a ƙarshe mai kyau. Saboda za su roƙi Allah ya yafe annabi, annabi, ka goyi bayan wanda ya ci mutuncin annabi sai Allah ya yafe maka, haka yafi yanke da raha. Saboda Allah ya ce, Inna Allah gafurun rahim, to ai ba san fasaran shi ba. Ahlul baitin da za su bi su yi musu fasara sun ƙi bin su, Abubakar da Umar suka bi, to ba dole su bace ba. Ta bai ƙare ba fa, Abu Kuhafa bai haƙura ba, sun makataba ilaihi, sai Abu Kuhafa baban Abubakar ya rubuta ma ɗansa Abubakar wasiƙa shi ma, ya ce, Min Abi Kuhafa, ga wasiƙa daga Abu Kuhafa, ila ibnihi Abi Bakrin
zuwa ga ɗansa Abubakar, amma badu amma bayan haka, faƙadi a tani kitabuka, haƙiƙa wasiƙanka ya iso gare ni, fawajattuhu kitaban ahamak, amma sai na same shi wasiƙa ne irin na wawaye. Ya ce, akwai wauta a ciki, wannan wawuyar wasiƙa ce. Ka? Ya ce, yankudu ba'aduhu ba'adan, shashen wasiƙa yana warware shashi. In ji baban shi ko, baban Sayyidina Bakar Fake magana, ya ce, shashen shi yana warware shashi, marratan taqulu khalifata Rasulillah, ya ce, farko dai ka ce, ya ce, wani wuri ka ce kai halifan manzon Allah, wa marratan taqulu khalifatallah, wani wuri ka ce kai halifan Allah, wa marratan taqulu tarada bin nas, wani wuri ka ce mutane ne suka yarda da ni. In ji baban Abubakar ke wannan magana ya ku malamai. Idan baban Abubakar zai gaya ma ɗansa irin wannan magana, kai wani matsayi kake da shi zuwa ga Abubakar da har za ka kare shi. In kuma baban bai fahimci musulunci ba ne sai malamai su yi bayani, ko? Tun da so sun fahimci addini, shehinnai ne da ustazai. To, ya ce, wani lokaci ka ce kai halifa annabi ko, wani lokaci kai halifan Allah, wani lokaci jama'a ne suka yadda da kai, ya ce wa huwa amurun multabisun, ya ce lamarin ka dai wani al'amari ne wanda ke da rikici, akwai rikici a wannan lamari. Sai ce falata dukhulan fi amurin yas'abu alaikal khuruju minhu gadan, ya ce, ya kai ɗana Abubakar, kar ka sa kanka cikin al'amarin da gobe ba za ka iya fita a ciki ba. Waya ƙonu a ƙabaka minhu ilan nari, kuma sai ƙarshen sakamakon abin da ka aikatan nan zai zama wuta, wuta za ka je. Ba na yi maganar nan ba kwanaki, na ce Abubakar ɗan wuta ne, malamai suka ce na fito, sai ku tambi baban shi Abu Kuhafa na yi fito. Halifancin nan da ka karɓa wuta za ka je, in ji baban Abubakar, wannan damata kuma ƙarshenta na dama, wa malamatin nafsin lawama, ladal hisabi yawmal qiyama, kuma ranan ƙiyama za ka zama ranka zai zama mai nadama ranan ƙiyama a gurin hisabi. Fa inna lil umuri madakhilun wa makharij, al'amura suna da mashiga suna da mafita, wa anta ta'arifu man huwa aula biha minka, kuma kai ka san wanda ya fi cancanta da khalifanci nan fiye da kai. Faraƙi billaha ka annaka tarahu, ka ji tsoron Allah kaman kana ganin shi, wala ta da an sahibaha, kuma kada ka abin nan, kada ka hana ma'abocin wannan matsayinsa, fa inna tarka hal yawma akhafu alaika wa aslama laka, barin wannan halifanci da ka karɓa, maza ka bar shi, kuma barin shi yau, to ya fi sauƙi da kuma kuɓuta gare ka. Malamai sun ce Abubakar ne, annabi ya ce a zuwa sa buloko, a yi je dutse, ije naka kusa da nawa, to ga dai jawabin mahaifin Abubakar. Ko? Kuma ya tabbatar mana cewa Abubakar ɗan wuta ne saboda karɓan halifan nan da ya yi. Allah ya sauwaƙa. Kun daga karantawa ake yi, ko? Na taɓa littafi ne? Wa an Muhammad ibn Umar ibn Ali an abihi an abi rafi'in ƙala, akwai abin nan daga Muhammad ɗan Umar ɗan Ali ɗan abin nan an karɓo daga baban shi, daga kuma baban ya jiyo daga abi rafi'in
ƙala ya ce, inni la inda Abi Bakarin, ina gurin Abubakar, wata rana ina gun Abubakar, idh tala aliyun wal abbasu yatadafa'ani wa yaqtasimani fi mirasin nabi sallallahu alaihi wasallama. Yace wata rana na gurin Abubakar sai ga Ali da Abbas baffan shi suna jayayya da juna game da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Suna so su dana mishi tarko ya kama kanshi da kanshi. So suke da faɗa da bakin shi bai halatta gare shi ya zauna halifancin nan ba kayan shi ba ne, bare ku ji hikima aka yi mishi. Faƙala Abubakarin, kaga yi sun baro gida ne suna zuwa, da suka kusa da Abubakar sai suka fara jayayya. Gado na ne, aini ne kaza, Ali ya ce ba kai ne kamata ka gaje shi ba, ana ta irin wannan ko? Kai ne mai gadon shi, amma aini ne kaza, ni ne annabi ya ce kaza a bayan shi, ko irin wannan. Faƙala Abubakar sai ji daɗi, Abubakar ya ji daɗi, ya ga suna jayayya ko, sai Abubakar ya ce, ya kifi kumul ƙasiru tawila, gajeren nan ya ishe ku, wannan jayayya da suke gajeren nan zai kada dogon. Yani bil kasiri aliya yana nufin gajere Ali, wa bil tawil al-Abbas yana nufi da dogo kuma shi al-Abbas. Faƙal al-Abbas sai Abbas ya ce, ana amun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa warisuhu, ni ne babban manzo Allah kuma ni ne mai gadon manzo Allah. Wa qad hala aliyun baini wa baina tarakati, kuma ga Ali ya shiga tsakanina da gadon annabi. An gane ko? Faƙala Abubakarin, sai Abubakar ya ce, ga abin da Abbas ya gaya ma Abubakar kenan. Ya ce, Abubakar ni ne babban manzalla, kun sani, kuma ni ne mai gadon shi, amma ga Ali ya zo ya shiga tsakanina da gadon manzalla ya ce shi ne mai gado. In ji Abbas yana gaya ma Abubakar. Faƙala Abubakarin, sai Abubakar ya ce, fa'ina kunta ya Abbas, kai Abbas da kake wannan magana ina kake, hina jama'an Nabiyu sallallahu alaihi wasallam bani Abdul Muttalib, a lokacin da manzon Allah ya tara dukkan bani Abdul Muttalib, gidansu kenan dangi. Wa anta ahaduhum, kuma kai ɗaya ne a cikinsu a lokacin kana ciki. Faƙala sai annabi ya ce, ayyukum yu'aziruni, wane ne a cikinku yu'aziruni zai zama waziri na, wa yakunu wasiyi, kuma ya zama wasiyi na, in yi wasiya ga al'ummata in na mutu shine khalifa na, wa khalifati fi ahali, kuma shine khalifa na a ahali na, yunjizu iddati, wanda shine zai cika alƙawuran da na yi, waya ku daidai kuma shi zai biya bashin da na bari. Fahajamtum anha illa Ali, duk gaba ɗaya kun kau da kai daga wannan matsayin da annabi ya lissafa duka, sai Ali ya yadda. Waye zai zama halifa na a bayana, waye zai zama wasiyina, waye zai zama waziri na, duk ba kun shuru ba, Ali shine ya yadda ya zama haka. Faƙalar Nabi sallallahu anta kazalika, sai annabi ya ce to Ali kai ne hakan, kai ne halifa na a bayana, kai ne kaza. Faƙalar Abbas, in ji Abubakar ko? Faƙalar Abbas, sai Al-Abbas ya ce, fama a ƙa'adaka fi majalisika haza. To kai me kawo ka wannan kujera na halifanci tun da ka san haka? Gashe ka san annabi ya tara bani Abdul Muttalib, kuma ranar ya gaya musu waye zai yadda ya zama halifa na bayana, wa zai yadda ya zama wasiyi na, in gaya maluma gaba ɗayan na mutu sai shi, daga ni sai shi, waye zai zama waziri na biyu na kenan, daga ni sai shi, waye kaza. Ya ce duk ba kun shuru ba, Ali ne kaɗai ya yadda, kuma annabi ya ce ya tabbata gare shi, sai Abbas ya ce ashe ka san haka, to fa ma aku adaka fi majlisika, me ya zai zaunar da kai a wannan matsayi na khalifanci?
fi majlisika haza, wannan mazauni naka na halifanci, me ya kawo ka kai, takaddamtahu, yaya ka yadda ka gabaci Ali, kuma ka san shi annabi ya ce gabace mu, gashi ka faɗa da bakinka. Wata amarta alaihi, kuma ka zama shugaba akan Ali, kuma gashi ka faɗa da bakinka shi annabi ya ce zai shugabance mu. Ƙala Abubakarin, sai Abubakar ya ce, Izuruni ya bani Abdulmutalib, to ya ku bani Abdulmutalib za ku dai mini uzuri. A yi mishi uzuri, ya riga ya tabbata, ya riga ya aikata, a dai mishi uzuri. Kun san uzurin da za a mishi yana so ya ci abin ya fi ƙarfin shi, an tilasta shi ne. Ta, malamai masu goyon baya, kun dai ji abin da baka da kanshi ya faɗa ko? Da kanshi ya tabbatar da annabi Ali ya ba khalifanci. Aka ce, to kai me ka zo yi a kai ya ce a masa wuziri. Ta kuma ga baban shi ya ce ɗan wuta ne, in dai bai maza ya ajiye wannan halifancin ba. Warawa Rafi ibn Abi Rafi'in Attai an Abi Bakrin, Rafi ibn Abi Rafi'in Attai ya karɓo daga Abubakar, wa qadi sahabahu fi safarin, ya abokance shi a wata tafiya. Mana sun yi tafiya tare da daɗewa kafin maganan halifanci. Ƙotu lahu ya ce sai na ce ma Abubakar, ya Ababakar, allimni shay'an yanfa'uni Allahu bihi, ka sanar da ni wani abu wanda Allah zai amfane ni da shi. Kun gane ko? Shi wannan sahabin sun yi tafiya da Abubakar. A tafiyan ne sai ce ma Abubakar, ka sanar da ni wani abu wanda Allah zai amfane ni da shi. Lokacin ba ma maganan halifanci manzo Allah na nan da daɗewa ne. Kala sai Abubakar ya ce, Kodi kuntu fa'ilan walau lam tas'alni, dama zan maka nasiha ko baka tambaye ni ba. Amma abin da zan gaya maka shine la tushrik billahi shay'a, kar ka yi shirka da Allah da komai, kar ka haɗa komai da Allah. Wa ƙimis salata, kuma ka tsai da sallah, wa atiz zakata, kuma ka ba da zakka, wa sum shahar Ramadana, kuma ka azumci watan Ramadana, wa hajjil baita wa atamir, ka yi aikin haji, ka yi aikin umura, wala ta'amuran ala isnaini minal muslimina, kuma karka yadda ka zama shugaba ga musulmi ko mutum biyu ne. Karka yadda ka karbi shugabanci ko da akan musulmi biyu ne, balle kuma a ce suna da yawa. An gane ko? To, sai bayan ya masa wannan nasiha, an daɗe, to falamma tufiya Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, da manzon Allah ya rasu, wasta khalafa Abubakarin, wastu kulifa Abubakarin, aka sa Abubakar khalifa, jituhu wa qultu lahu, sai na zo na samu Abubakar na ce masa, ya Ababakarin, ya kai Abubakar, alam tanahani an ata'amara ala isnaini, ba ka taɓa hana ni ba karan kuskura in zama shugaba akan musulmi biyu, akan mutum biyu, ko da mutum biyu ne aka ce ni na uku nan zama shugabansu, kadan yadda. Ƙala bala ya ce, ina gaya maka haka. Ƙoltu sai na ce, fama baluka ta'ammarta ala ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. To yanzu me ya same ka da har kai yadda ka zama shugaba akan dukkan al'umma annabi? Ƙala sai Abubakar ya ce, iktalafan nasu, mutane ne suka yi saɓani. Wa kiftu alaihim dalala, kuma sai na ji tsoron kar su ɓace. Wada auni, kuma suka kira ni in zo zama shugaba, falam ajid min zalika buddan, sai na ga ba makawa bayan da zan yi ƙi kawai sai na yadda. To, waruya anna Ababakarin wa Umar,
Abubakar da Umar wata rana, Abubakar da Umar ba a sa ila Khalid ibn al-Walidi sun aika suka kira Khalid ibn Walid, fa wa'adahu suka yi masa alkawari za mu baka kaza, wa fara ƙahu kuma suka yanka masa kuɗi sosai, ala qatli aliyin alaihi salam don su kashe Ali alaihi salam. Wadda mina zalika lahuma kuma sai shi Khalid ɗin ya amince musu da wannan, cewa zai kashe Ali ɗin, za ku bani kuɗi sosai ko kun gani ya zama hayakila, ko ba hayakila kuke kira ba? Ta, sai ya amince zai kashe Ali ɗin, fasami ati zalikal khabar ka ina ila, imra'atu Abi Bakarin fi khidriha, sai matan Abubakar ta ji mijinta da Umar da wayansu suna gaya ma Khalid, ka kashe shi lokaci kaza an zo sallar asuba lokacin ba a ganin juna sosai, ka kashe mana shi ga abin da za mu baka. To sai matan Abubakar ta ji, fa arsalat kadimatan laha, sai ta aika wata hadimanta, ’yar aikinta, sai ta aike ta, wa qalat ta ce, taraddidi fi dari Ali, maza ki je ta gidan Ali, wa ƙoli lahu, ki ce ma Ali, almala'u ya atamiru na bika liyaqtuluk, manyan gari fa suna ƙulle-ƙulle a kanka don su kashe ka, faɗa mishi haka kawai. Fafa'alatul jariya sai yarinyan ’yar aikin ta je ta yi haka, wasa mi'aha Ali alayhisalam, kuma sai Ali ya ji ta, faƙala sai Ali ya ce, rahimahallahu, Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, ƙuli limaulatiki ki gaya ma uwar gijiyanki, faman ya kutulun naki sina wal marikina wal ƙasitina. Ma'ana gaya mata ta kwantar da hankalinta, ba za su iya kashe ni ba, ai annabi ya ce, ni ne zan zo in yaƙi waɗanda suka warware alkawari, mubaya'a da suka yi mini, suka warware daga baya, ni ne zan zo in yaƙe su da munafukai da waɗanda suka saba ma Allah. Manzo Allah ya ce zan zo in yaƙe su, da haka ba yanzu za a iya kashe ni ba. Shikenan wa waka'atil mawa'ida lissalatil fajiri, sai suka aje alkawari za a kashe Ali ne bayan sallan asuba, idh kana akhafatun da ya fi duhu. Shikenan wakati rat abin nan lissudifati wa shubuhati, fa'i an zaɓi lokacin abin nan sallan asuba don gabatar da wannan, fa innahum kanu yaksiluna bis salati hatta la ta'rifa al mar'atu min abin nan la tu'rafu al mar'atu min ar-rajuli, suna saurin sallar asuba har sai kaga ba a gane namiji da mace saboda duhu, akwai sauran duhu suke gama sallar asuba. Walakin Allah baligu amrihi, amma dai Allah shine mai cika al'amarin shi. Wa kana Abubakarin kala li Khalid ibn al-Walid, kuma Abubakar ya gaya ma Khalid ibn Walid ya ce, idan sarafta min salatil fajiri fadrib unuk Ali, kana gama sallan asuba ka daki wuyan Ali ka sare shi. Fasalla ila jambihi li ajli zalika, sai ya yi sallah a gefe, to tun da kaga su ne authority aiko, su ne shugabanni, wannan khalifa, Umaru wazirinsa, suna ganin duk abin da suka yi ba wani wanda ya isa ya abin nan, su ne gwamnati. To shikenan fasalla ila jambihi, sai ya yi sallah a gefen Ali, li ajili zalika don kashe shi da zai yi. Wa Abubakarin fi salati yufakiru fil awaqibi, an gane ko? Abubakar kuma yana cikin sallah yana ta tunanin ƙarshe, anya in aka kashe alin nan
akwai peace kuwa, za a samu zaman lafiya kuwa, anya abubuwa ba za su rikice mana ba kuwa. Kashe Alin nan yana ta tunani, shikenan fanadima fajalasa fi salatihi hatta abin nan wane ne, to sai Abubakar dai sai ya ɗaga muriya, yawa waya khaful fitina ko, yana tsoron fitinan da za ta biyo baya in aka kashe Ali, wala ya manu ala nafsi, shi kanshi bai amince mu abin da zai faru makansa ba, ta yiwu ya zama sanadiyan kashe shi, saboda in suka kashe Ali asirinsu zai tonu, kuma ahlul baiti in suka taso sun san nasu ya ƙare. Dama sun yi shiru ne sun kyale su tun da annabi ya ce su kyale su kawai, shi ya bar su da Allah su ma su bar su da Allah. To, sai kuma yana ta tunani, kai an yi wani abu fa kashe Ali ba sauƙi ba ne, kada ya zama fitinan da zai klemi mu ma gaba ɗaya. Faƙala, kabla an yi sallima fi salatihi, sai Abubakar ya faɗa tun bai yi sallame ba a sallah. Don ba ya ce bayan sallah a kashe shi ba, to tun bai sallame ba, yana cikin tayya kenan ba, yana cikin tayya, sai ce, ya Khalid, la taf'al ma amartuka bihi, so uku. Ya ce, ya Khalid, kar ka aikata abin da na saka, ya Khalid, kar ka aikata abin da na umurce ka da shi, ya cikin sallah fa. Hai, malam, su kansu, malam annabi ne fa. Ya za ka saba ma annabi kuma ka samu zaman lafiya, su kansu ba su samu kwanciyar hankali ba har suka mutu. Ba kwanciyar hankali, sun ƙwace halifancin kuma ba su samu natsuwa ba. Khalid, kar ka aikata abin da na umurce ka. Wa fi riwayatin ukhra, a wata riwaya, la yaf'alan Khalidun ma umira bihi. Kada Khalidu ya aikata abin da aka umurce shi. Ka gani shi Khalid zai gane, amma mutane ba za su gane me ya faru ba, kuma ba za su san Ali ya samu labari mata Abubakar ta aika sanar da shi. Ka gani, ta zama kamar matan Fir'auna. Ko? Ga miji Fir'auna mata mumina, Asiya ko? To, ita ma ga ta. Shekenan, faltafata Aliyun alaihi salam, فإذا خالد مستمل على السيف إلى جانبه sai da Ali ya je muryan Abubakar, ko ana sallamewa sai Ali sai juya haka gefen shi, sai ga Khalid ya riƙe kan takobi a gefen shi, kuma ya kasa yin komi tun daga mai gidan shi ya ce kar ya yi. Faƙala sai na ce, ya Khalid, ya kai Khalid, mallazi amaraka bihi, me ya umurce ka da shi? Ƙala sai Khalid ya ce, bi katlika ya amirul muminin, ya umurce ni ne in kashe ka ya kai amirul muminin. Ƙala sai Ali ya ce, awa kunta fa'ilan, kuma kai da ka so ka yi haka? Faƙala sai ce, wallahi, ya ce, wallahi na so in kashe ka ɗin, tun da sun ce in kashe ka za a ba shi kuɗi. Ya ce, laula annahu na hani, ba don ya hana ni ba gaskiya da na kashe ka. Wala wada'atuhu fi aktharika sha'aran, kuma takobi da ka ga na riƙe nan, na so ne in ɗora shi akan inda fi gashi a jikinka, kai shi kenan, wato ya so ya sare masa kai. Faƙala lahu Aliyun, sai Ali alaihissalam ya ce, ka rabta la umma laka, ya ce, ka yi ƙarya ba ka da uwa, kalma ne da Laraba ke gaya ma wawa, idan mutum wawa ne ya yi wauta, la umma laka, ba ka da uwa, an gane ko, mana kai wawa ne, ya ce, ƙarya kake, wawa ne kai. Ya ce, ba kai ne za ka yi wannan ba, wanda zai yi shi yana nan ba kai ba ne. Za a kashe ni ɗin amma ba kai ba ne. Ya ce, amma wanda zai falakal habba na rantse da wanda ya ɓare ƙwaya, an gane ya ɓare tsiro, hatsi ya fito. Na rantse da Allah da yake magana ko, ya ce, laula ma sabaka bihil kaza,
ba don abin da hukunci mana ƙaddara ya riga ya gabatar ba, la'alimta ayyul fariƙaini sharrun makanan wa adhafu junda. Khalid, da ka sani, ƙungiyoyin nan guda biyu da mu da ku, ba na gaya muku tun farko na ce ƙungiya biyu muke da su ba, ƙungiyar Ahlul Baiti da ƙungiyar Abubakar da Umar da Usman, su ƙungiyansu guda, wasu sabbai sun bi su, wasu kuma sun bi Ahlul Baiti. Shi ne Ali ya ce, ba don lamarin Allah da ya riga ya gabata ba, Khalid, da za ka sani da ƙungiyarmu da naku, wane ne yake da sharrin makoma kuma wane ne ya fi raunin runduna. Da mun nuna muku, ku ba komai ba ne, amma ba komi haka ƙaddara ta tafiya kai. Wa fi riwayatin ukhra li Abi Zarrin rahimahullahu, akwai riwaya da ta zo daga Abu Zarri Gifari kenan ko, anna amiral mu'minina alaihi salam akhadha Khalidan bi asba'aihi as-sababatu wal wusta, cewa Ali ya kama, inji Abu Zarri Gifari, wannan babban sahabin, ya ce Ali ya kama Khalid da yatsunsa guda biyu, manuni da na tsakiyar nan, da yatsun nan guda biyu ya riko Khalid. An gane ko fi zalikal waqti a wannan lokaci, fa asarahu asran fasaha Khalidun sayhatan munkira, ya matse Khalid da yatsu biyu fa, yatsa biyu ya shaƙe Khalid da shi, ya matse shi Khalid ya yi ihu ya yi ƙara mara daɗin ji, fafaza an nasu har mutane suka firgita saboda ƙaran da Khalid ya yi, wa a hadasa Khalidun fi siyabi, har Khalid ya kashi a rigon shi. Kaji fa, da yatsa biyu aka matse shi ya yi kashi, kuma shi ya zo kashe Ali, ko da ke in ma kashe shi zai kashe shi ne da yaudara ta baya, ko yana cikin wuridinsa, yana cikin azkar ɗin shi zai sare shi. To amma an shaƙo shi da yatsa biyu, ya yi kashi. Ka san su Ƙureshawa makiya Bani Hashim, makiya gidan annabi, Khalid yana cikin manyan jarumansu. An gane, to da yatsa biyu Ali ya matse shi, ya yi kashi. Ba ka je a littafai su ta kururuta shi Khalid bin Walid, wai shi ne Saifullahil Masulul. Duk matsayin Ali ba sun kwace sun rabar musu ba, za ku je ku yi bayani, ba da lahirar tana tafe ba, za mu je ai. Malamai ku shirya, za ku yi bayani a lahira. Waja'ala yadribu birijlaihil arda wala yatakallam, da yatsa biyun nan fa Ali ke ɗaga shi na buga ƙafafuwan shi a ƙasa. Faƙala Abubakarin li Umar, sai Abubakar ya ce ma Umar, hadhihi mashuratukal abin nan mankusa, wannan shawarar ka ce karkatacciya. Kai ka ba da shawara a kashe Ali, to ga abin da ya zama. Ina ka ga abin da ya zama, ai da ya yi ƙoƙarin ya sare shi ya gani, da duk an shafe ku akan ƙasa. Ka gani Umar ɗin nan, ko da ke shi ma da nashi, me yasa in Abubakar ya ɗebi abinci bai turawa hanci, yake sawa a baki, in wawa ne shi, me yasa yake sa abinci a hanci? Ashe ya sa abin da yake yi, shi ma da nashi, bakinsu ɗaya ne, ba wani an fi ƙarfin shi, shi ma kafirin kan shi ne. Ya ce, Umar, kaga shawaranka ko? Karkatacciyar shawara da ka bayar a kashe Ali, to kaga gashi nan. Shi kenan, ka'anni kuntu anzuru ila hada wa ahmadullah ala salamatina, to Abubakar yana gaya ma Umar, ya ce, to shi dai yana gode ma Allah a kan kubutansu, da abin bai faru ban ba aka ba da bai kyau ba. To, wa kullama da na ahadun liya khalusahu min yadihi, duk abin nan lahazatan tana ha'anuhu ru'uban, duk lokacin da wani ya taso ya je ya ƙwato Khalid a hannun Ali, da ya zo kusa sai ya firgita,
sai tsoro da kwarjinin Ali ya kama shi sai koma baya. To, kada shi ma riko shi da yatsa biyu. Duk wanda ya zo zai kwace ana ta ba Ali hakuri, duk wanda ya yi runtumo sai tsoro ya kama shi. Fa ba asa Abubakarin wa Umar ilal Abbas, fa ja'a sai Abubakar da Umar suka aika ma baffan Ali al-Abbas sai gashi ya zo, wata shafa ilaihi sai shi ya ceci Khalid wa aqsama alaihi kuma ya rantse ci Ali wallahi ka kyale Khalid. Faƙala sai ya ce ma Ali ga kalmomin da ya gaya ma Ali ya saki Khalid, ya ce bi haƙƙi hadhal kaburi na haɗa ka da matsayin wannan kabarin manzo Allah kenan. Wa man fihi na haɗa ka da matsayin wanda ke cikin kabarin, wa bi haƙƙi waladaihi kuma na haɗa ka da matsayin ’ya'yan shi biyun nan, Hassan da Husaini kenan. Kun gani na haɗa ka da kabari, wannan kabarin manzo Allah, kuma na haɗa ka da matsayin wanda ke cikin kabarin manzo Allah kenan, kuma na haɗa ka da ’ya'yan wanda ke cikin kabarin Hassan da Husaini kenan, ’ya'yan Ali. Kaga ’ya'yan Ali, ’ya'yan annabi ne. Wa ummihima kuma na haɗa ka da matsayin mahaifiyar ’ya'yan annabi biyun nan, illa taraktahu ka ƙyale shi. Fafa'ala zalika shikenan sai Ali ya saki Khalid, wa qabbala al-Abbasu baina ainihi sai Abbas zai sumbanci Ali. To, Allah ya sawaka. To, Salmanul Farisi, radiyallahu ta'ala anhu, yanzu ku duba, tun da muke ta karatun nan, ina ganin mun yi zama yau ya kai kaman 4 ko, a muhawaran sahabban nan. Zai kai 4 ko, zai kai zama 4 ko 3 ko 4, a muhawaran sahabbai, ko, muhawara tsakanin sahabbai. Zai kai zama 4 misali. To, ku duba zama 4 nan fa, kusan kullum ai sai mun yi awa 2 ko kusa da haka, ko? To, kuma zaman nan da muke yi tun kullum awa 2 nan, kuma mun yi zama 4 kenan nake gani in bai fi ba 4 kenan. To, awa 2, kuma kullum tafiya gaba muke yi fa, ko? Ba baya muke komawa ba, sahabi wani sun yi muhawara da sahabi wani sun yi muhawara da wani sun yi muhawara. Kuma dukkan muhawarorin nan fa akan suna faɗa ne da bakinsu, ba su suka cancanci halifacin nan ba, kwace suka yi. Ko ba shi ne muhawaran ba, suna fallasa kansu da kansu. Ko? To duk hadisan da malamai ke da shi a hannunsu na ƙarya da aka ƙirƙiro, cewa Abubakar shine halifan manzon Allah, ku gaya ma malaman su fito, su rinƙa awa 2 suna faɗan hadisan nan, sati 4 kenan muka yi ko? Yawa, to a kowane sati su fito su ɗauki awa 2 suna faɗin hadisai ne wannan na ƙarya ne, amma duka mun yadda su faɗa. Su fito su yi awa 2 suna faɗin hadisan da annabi ya ce Abubakar ne halifan sha bayan shi, sati mai zuwa su yi awa 2, wani sati awa 2, wani sati awa 2, ba 4 ba kenan? To mu mun yi 4 ba wai mun ƙare ba ne fa, amma su mu ba su sati 4, duk sati su yi awa 2, duk malamin da ya san shi malami ne ya yi karatu ya ƙoshi don Allah ya jarraba. Ba za su iya ba ko? A su gwada, ai akwai ana gwada abu, ai ko? Ko ba za ka iya ba ka ɗan gwada ka gani inda mai ya ƙare sai ka tsaya. Su gwada mu ga hadisan in za su kai su. Yanzu dai in ka ce yaya akwai hadisi an ce Abubakar ne khalifa, to ga barin hadisai muna yi sahabbai sun ce ƙarya ne.
kuma ku faɗi hadisan mu je sun kai yawan ƙaryata wanda sahabbai suka yi makansu. Ku gaya wa malaman su jarraba mu gani. Ƙarya ne ko hadisan amma na yi musu sadaka, na yadda su fito su faɗa komin ƙaryen shi ma, ko da jaririn ya ji zai gane ƙarya ne na yadda su kawo shi, amma kullum su yi awa 2 har sati 4 mu gani. To yanzu Salmanul Farisi ne fa, Salmanul Farisi manya ko? Salmanul Farisi, radiyallahu ta'ala anhu, yana cikin manyan sahabban manzo Allah, amma su ne ƙanana ko? An mai da su ƙanana, su Abubakar ne na farko. To, gashi nan dai kun ji bayani, kun ji baban Abubakar ya ce Abubakar ɗan wuta ne. Ba dai kun ji ba? Kuma ba wai wani karin magana ya yi ba, a fili, to, har ya ce maza ya ajiye ba ka ba wuta zai je, ya ƙi ajiyewa ya gwammashe je wutan. Ka Allah ya sawaka. Allah sarki, wani malami ne na samu labari, an ce malami ne sosai, wallahi. Wai ya ji wa'azina ne shi ne yake ta faɗin darajojin Abubakar, ya fito yana wa'azi, ya faɗi darajojin Abubakar yana tauka hadisai, irin wannan hadisan dai wanda a ci mutunci annabi a kawo daraja Abubakar ɗin nan ya ta kawowa, shi ne a ƙarshe ya ce, shi kam duk inda za ka yi Abubakar a kai shi. Ya yadda duk inda za ka yi Abubakar in an je lahira, shi ma a kai shi. Duk inda za ka yi Umar in an je lahira a kai shi, da na ji labari na ce ba amin ba, ba su sani ba ne, dole mu tausaya musu ba amin ba, nan gaba in imani ya shige shi zai gane, duk sanda son annabi ya shiga zuciyarsa fiye da son Abubakar da Umar zai gane, kun ga bai kamata mu ce amin ba ko? Na ce ba amin ba, Allah dai ya shirye shi, Allah ya sa ya gane. To, akaramaka Allah na san zai ji wannan karatun, ga baban Abubakar ya ce Abubakar ɗan wuta ne, har yanzu kana kan bakanka don inda aka kai shi a kai ka. Aha, akaramaka Allah. To, kaga kuma uban shi ya fi ka sani shi. Uban shi ya fi ka sani shi kuma ya ce ɗan wuta ne ɗan shi, kai kuma ka ce don inda aka kai shi a kai ka. Shi yasa muka tausaya maka muka ce ba amin ba, Allah da ya shirye ka. To shi kenan yanzu Salmanul Farisi, radiyallahu ta'ala anhu, kai, in ba ku labarin Salmanu, sai wata rana, labarin shi yana da tsawo yana da daɗi, bawan Allah. To Salmanul Farisi ya yi jayayya da su Sayyidina Abubakar sosai, kai bai yadda ba ya yi jayayya da su sosai, kuma bai yadda ya bi su ba, har ƙarshe bai bi su ba. To ya tsaya ya yi hutuba a lokacin ana wannan rigima na halifanci, Abubakar sun kwace halifanci, sai shi ya zo ya yi wata hutuba, katiba ha ba da wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alal abin nan, ya yi hutuba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan su Abubakar da Umar, abin nan lamma taraku amiral mu'minin alaihi salam, yayin da suka kyale Ali suka bi Abubakar, sai shi ya zo ya yi hutuba wa kataru gairahu, yayin da suka bar Ali suka bi Abubakar suka zaɓi wani Ali, su Abubakar kenan, wa nabadul ahadal ma'ahuza alaihim, kuma sai suka jefar da alkawarin da Allah ya karɓa a hannunsu. Kaga inda za ka gane jahilcin malaman nan kenan, su da an yi magana su ce, Allah ya ce ya yarda da su, Allah ya musu alkawari ya yarda da su, su ba su san yana da sharaɗi ba,
ya za yi Allah ya yarda da mutum kuma ya ce ya yarda da shi har abada ko me ya yi, ba taɓa ba annabin da Allah ya ma wannan. To sun fi annabi ma kenan, yanzu kuna da wata aya inda Allah ya ce, ya Rasulallah kai abin da ka ga dama na yarda da kai? Kuna da wannan ayan? To yaya za a ce sahabban annabi su yi abin da suka ga dama don Allah ya yarda da su? Yadda ce mai sharaɗi, Allah ya yarda da ku, idan kun cika wannan alkawari da kuka ɗauka, laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara, Allah ya yarda da mumunai. Kuma kagan aka shiga fasara mai zurfi, ba duk wanda ya mubaya nan aka yarda da shi ba, mumunan ciki. Laqad radiyallahu anil mu'minina, Allah ya yarda da mumunan nan da suka yi mubaya'a da kai ƙarƙashin bishiya, munafukan ciki ba su a ciki. Daka duk wanda ya yi abin da ya zama saɓanin annabi, to bai cikin wa'yannan da Allah ce ya yarda da su. Ɗaya ko? Na biyu, wa'yanda aka yarda da su ma akwai sharaɗi. Ya ce, wannan alkawari da kuka ƙulla da annabi yau a ƙarƙashin wannan bishiya na yadda da ku, faman na kasa, fa inna ma yankusu ala nafsihi, wanda ya warware wannan alkawari ya cuci kanshi. Wa man aufa bima ahada alaihu Allahu, duk kuma wanda ya cika alkawarin da ya ɗauka da Allah, to fasa yuti hajiran azima, Allah zai ba shi lada mai girma. Ashe akwai sharaɗi. Ko ba sharaɗi ke nan ba, in ka yi kaza zan baka kaza, in baka yi ba fa, kaga babu. An fahimta, to da ka yaddan nan da kuke shi an riga an yadda da so kai jahilci ba kyau. Allah da baya son a saba mishi, shi yasa ya aiko annabin shi, kuma sai ce ya yadda da wasu mutane ko sun saba mishi. Ba ku san Allah ba ne. To, sai sahabbai suka ce, alkawarin da muka kulla da Allah har ya ce ya yarda da mun nan, in mun cika ya yarda da mu, in ba mu cika ba yardan ta warware. Alkawarin da muka kulla da annabi shine ba ya ana Rasulullah sallallahu alaihi ala Allah na firra, mun yi alkawari ne da annabi cewa ba za mu taɓa guduwa yaƙi mu bashi ba. Sai Allah ya ce, to in kun cika shi kenan kun samu yadda na, wanda ya warware kuma shi kenan yardan ta warware. Wani sahabi kuma ya ce, baya nahu alal mauti, mu yi baya da annabi, sai dai mu mutu ba za mu taɓa gudu mu bashi ba. To, ashe kaga wanda ya gudu a yaƙi, an warware ai, ko da wani yare za a yi ma malaman bayani su gane. Ba an warware ba kenan, ko? To, yanzu sai ku je ku nemo waɗanda suka ruga. Ka gani, kafin sun samu yara ko wayansu abin nan a gefe, bayan Allah ya ce, radiyallahu anil mu'minina, Allah ya riga ya yarda da su ka ina ruwanka, in ji wa. وأصحابكم الأولون من المهاجرين والأنصار والذين تبعوا بإحسان رضي الله عنهم kai wani irin malami ne baka ji ma akwai wallazina taba'uhum ba bi ihsanin ba saban kaɗai ba ne yace hadda mu da za mu zo a bayansu duk wanda ya bi da kyakkyawan biyayya mana ya bi Allah da annabi yanda wayancan sahabban da suka bi Allah da annabi Allah ya yarda da su duk wanda ya yi haka shi ma Allah ya yarda da su, da sahaban da duk wanda ya bi daga baya, su mu kenan ko? To sai a ce wannan yardan tana nan duk sahabin da ya warware abin da yana nan yardan tana nan? A to tun da Allah bai bambanta tsakaninmu da sahabban ba gurin yadda, ko? As-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar, da ya ce radiyallahu anhum. Sai ce walladina tabawu bi ihsan radiyallahu anhum, kaga an raba ko amma sai hada mu da sahabban gaba ɗaya sannan a ƙarshe ce ya yarda da mu hadda mu ba shi yasa sayyidina Umar ba ya ce
ya ce shi bai taɓa zato ma akwai wanda za su zo a baya da suka kai su ba, sai da ya ji wannan aya. Kaga Allah ya haɗa mu da sabon, ko? To yanzu injiniya, kana bin Allah, kana kaza ba, kana cikin yaddan ba kenan? An ka saba ma duk da aka kana ciki? Abin da ya shafe ka shi ya shafi sahabban don radiyallahu anhum ɗaya ya faɗa kanmu da mu da su. Na rasa mutum zai talabta karatu, ya ta karanta takardu, ina bai gane komai. Tai, Allah sa su shafa min da na ba su. Wasu na sha ɓoye ko? To, ai da za su shan yana da kyau, ai don za su samu fahimta, su gane karatu, su ji tsoron Allah, su daina yaƙan annabi. Da za su shan su gane gaskiya, ba na samu commission ba, ko Allah zai bani lada. To, kada su yi min hasada, su ce maimakon samu lada gara su ɓashe. Kaga, ka san kiyayya ba abin da bai yi. To, a tunda in mun sha zai samu lada ba mu sha. To, shi kenan dai. Ok, in ba su sha ba za su ba wani haka ne. To, wayo Allah na. Duk inda Allah zai ce ya yarda da wasu mutane, duk inda Allah zai ce ya ba da aljanna, duk inda zai ce sai ya sa sharaɗi. Kai, ba masu ba, matan da suka zauna da annabi, matan annabi, ba su ne aka kira uwayenmu mu ne ba ummahatul muminina, ba ƙur'ani ne kira su haka ba, to har su kansu sai da aka sa sharaɗi. Ina shaihin nan, ku je ku nemi tafsirin Maulanmu Sheikh Ibrahim, Inyas, fi riyadit tafsir, na tafsir lil Qur'an al-Karim na Maulanmu Sheikh Ibrahim. Ku karanto daga waman yakunut min kunna, ku ji abin da Maulanmu Sheikh Ibrahim ya faɗa, ya ce matan annabi sun fi dukkan sauran mata, amma da sharaɗi inittaqaitunna, ya ce sai wanda ta ji tsoron Allah a cikinsu, wanda kuma ta saba ma Allah da manzonsa, matan waje sun fita. Amma Allah, yayin ashe ina da sharaɗi, Allah sarki malamai, yana da sharaɗi, to matan annabi kenan, an musu sharaɗi, balle wani. To, me yasa idan yarda da mutum da Allah yana sa mutum ya yi ɓarna, me yasa sai na bai yi ɓarna ba? Tunda kowa ya san irin yaddan da Allah ya yi masa, Maulamu Sheikh Ibrahim ya kawo a diwaninsa, liwalidihil arda, tafdil ne a gurin. Allah ya fi yarda, Allah da annabi sun fi yarda da Ali fiye da kowa. Ai, to, ai sai ɓanna kenan ko, ya ce, to, Allah riga ya yarda da shi. Sannan manzo Allah ya faɗi yardan da Allah ya yi masa, da za a je Haibara mai annabi ya faɗi, zan ba da tutan nan ga wani ya faɗi sifofinsa. Ko? Sannan ƙarshe ma, annabi ya ce, Sayyidina Ali ne, abin nan shaidina Ali ne jagora akan tafkisa ranar kiyama. Ko? Sannan manzo Allah ya ce Ali ne qasimul jannati wan nari, shike raba aljanna shike raba wuta. To ai yafi kowa cancanta ma yayi abin da ya ga dama. Amma bai yi abin da ya ga dama ba saboda ba inda Allah ya ce ka yi abin da ka ga dama. Ka bi Allah ka bi annabi Allah ya ce. Za su gane. To shi kenan dai, Salmanul Farisi ya yi hutuba radiyallahu ta'ala anhu, ya yi hutuba a kan su Abubakar da Umar da suka bar Ali, suka wakataru ghairahu suka zaɓi wani wanda ba Ali ba, wa nabadhul ahadal ma'khudha alaihim, suka warware suka jefar da alkawarin da Allah ya karɓa da gare su,
wara'a zuhurihim a bayan bayayyakinsu, ka annahum la ya'lamuna sahabbai suka koma kaman ba su san komai ba. Suka koma ba su san Allah ba san annabi ba ruwansu duniya kawai suka saba ma Allah suka saba ma annabi. Kuma ɗan gwari kai ne ka ce waye ce da gangan suke yi, kaga inda za a gane haka ɗin ne da gangan suke yi, su malamai kenan ba malaman nan, inda za ka gane da gangan suke yi, me yasa ba su ƙaryata karatuna? Kaga inda iyakan gaskiyansu kenan, ai za su fito su ƙaryata. Su ci abin da ya faɗan nan ba haka ba ne, littafan da ya faɗi mun duba ba haka yake ba, ai za su yi haka, me yasa suka yi shuru? A kun yi shuru kuma har yanzu kuna kan ɓata? Ba ku cutar da kowa ba sai kanku, Allah ya shirye ku. An Ja'far ibn Muhammad, an abihi, an aba'ihi, عليهم السلام قال كاتب الناس سلمان الفارسي kagani wannan bayanin daga manya ne Ja'far ibn Muhammad Ja'far dan Muhammadu abin nan dan Muhammad an abihi daga mahaifinsa an abaihi alaihimus salam daga iyayen shi kala ya ce katiban nasa Salmanul Farisi Salmanul Farisi yayi ma mutane khutuba ko rahmatullahi alaihi Allah ya ƙara masa rahama shi Salmanu ba da an dufinan nabiyu sallallahu alaihi wasallam bi salafati ayyamin an yi an binne manzo Allah da kwana uku Salmanu yayi hutuba fa qala fiha a cikin hutuban ga abin da yake cewa ala ya ayyuhan nasu ya ku saurara ku ji ya ku mutane isma'u anni hadisi ku ji wannan jawabin da zan muku, sun ma'aƙiluhu an nisan na ku ankalci magana ta daga gare ni, kun ga ashe ba jin ba ne kuma a yi amfani da hankali ba, na sha gaya muku ba, duk abin da za ku ji ku yi tunani ku sa hankali a ciki, ku yi amfani da hankalinku, in hankali bai ɗauka ba ku ban ma mai shi kayan shi. Ya ce, Allah ku ji da kyau, wa inni utitu ilman kasiran, Allah ya bani ilimi mai yawa, shi yasa na so in ba ku labarin Salmanu kafin in faɗi hutuban shi, to amma labarin yana da yawa. Ya ce, An bani ilimi mai yawa, falau haddastukum bi kulli ma a'lamu min fada'ili amiril mu'minin alaihi salam, inda zan gaya muku dukkan abin da na sani na falalan Ali amiril mu'minin alaihi salam, laqala ta'ifatun minkum da wasu daga cikinku ku sahabbai da wasu a cikinku sun ce huwa majnun wannan mahaukaci ne. Wa qalat ta'ifatun ukhra da wasu a cikinku kuma sun ce Allahumma ighfir li qatil Salman, Allah ka yafe ma wanda ya kashe Salman, ma'ana da wasu sun tashi sun kashe ni. In nace zan gaya muku falalan Ali. Da wa yake magana? Abubakar da Umar da sauran sahabbai, kwana uku da rasuwan manzon Allah ya wannan hutuba, yana gaya ma sahabbai, an bani ilimi mai yawa, inda zan gaya muku falalan Ali, amirul muminina, da zan gaya muku falalansa, to da wasu a cikinku sun ce ni mahaukaci ne, wasu ma a cikinku da sun kashe ni. Ala ku ji da kyau, inna lakum munaya tatba'uha balaya la ilaha illallah kuna da akwai mutuwa a gabanku wanda bala'o'i ke biye da shi, mana bayan mutuwanku sai bala'i, akwai bala'i a kanku in kun mutu. Ala wa inda aliyin alayhi salamu ilmul munaya wal balaya, kuma Ali na da ilimin su duka. Wa mirasul abin nan wasaya, kuma Ali yana da gadon wasiyai. Wa faslul kitabi, kuma Allah ya bashi iya magana. Wa aslul ansabi, kuma Ali yana da nasaba mai asali.
duk ya fi kowa asali, tambayi malamai su gaya maka asalin Abubakar da Umar, amma kas su bi wannan tatsuniya da suke yi su ɗauki Abubakar su je su haɗa da annabi, wai ya haɗu da kakan annabi na biyan ne ko na nawa, Umaru ma sun jefa shi a ciki la ilaha illallah. Su gaya muku, ku samu malamai sosai masu hankali, za su gaya muku kakanninsu bayi ne, mutanen Habasha ne. Wa asalil ansabi ala min haji Haruna bin Imrana min Musa alaihi salam, Ali yana matsayin Haruna ɗan Imrana daga Musa alaihi salam, izi ya ƙulu lahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, yayin da manzon Allah ke gaya masa, anta wasiyi, kai ne wasiyi na, kai ne za ka gaje ni bayan na rasu, kai ne akan matsayina bayan na tafi, kai ne halifa na bayan na tafi, ko anta wasiyi fi ahli baiti, kai ne wasiyi na a ahlul baiti na, wa khalifati fi ummati, kuma kai ne khalifa na akan dukkan al'ummata. Wa anta minni bi manzilati Haruna min Musa, kuma kai a gorina in ji annabi, kai Ali a gorina matsayin Haruna zuwa ga Musa kake, walakin nakum akastum sunnata bani Isra'ila, amma sai ga ku kun je kun bi hanyar bani Isra'ila. Salmanul Farisi na gaya musu sai na Bakar, ina malaman nan suke, ku buɗe kunnuwanku ku yi karatu. Sai kuka je kuka bi tafarkin bani Isra'ila, kuka bi sunnan bani Isra'ila, fa'aka ta'atumul haqqa, sai kuka kuskure ma gaskiya, fa'antum ta'alamuna wala ta'alamuna, alhali kun sani kuma ba ku sani ba. Amma wallahi latarkabunna tabakan an tabakin, an gane ko, kun kauce ma hanyar gaskiya ko, fa'antum ta'alamuna wala ta'alamuna, gashi kuma kun sani dagangan kuka kauce ma gaskiya, wala ta'alamuna kuma gashi ba ku sani ba, ma'ana kun yi kaman ba ku sani ba, kun sani kuka yi kaman ba ku sani ba. Latarkabunna tabakan an tabakin, za ku bi matakai wannan bayan wannan, hazuwan na'ali bin na'ali, kamar yanda ake jera takalma su yi daidai, kunnuwansu ya yi daidai da juna, haka ku da bani Isra'ila za ku kasance. Yanda kuka fara koyi da bani Isra'ila kuka saba ma annabinku, yanda su ma suka saba ma annabinsu, to kun ci gaba kenan, haka za ku yi ta saba ma annabi, har ku dushe kenan da ku da bani Isra'ila ɗaya kuke. Wal kuzzata bil kuzza, za ku zama kaman kwabo da ku da bani Isra'ila, amma wallazi nafsu Salmana biyadihi, na rantse da wanda numfashin Salmanu ke hannunsa, wala yatimmuha aliyan la'akaltum law wallaitumuha aliyan la'akaltum min fawqikum, na rantse da wanda numfashi na Salmanu ke hannunsa shine Allah, inda kun jagorantar da Ali a wannan jagoranci da annabi ya bashi, da kun yarda da annabi kun yi haka, la'akaltum min fawqikum, da kun ci abinci kyauta daga sama. Wa min tahti aqdamikum, da kun ci abinci daga ƙasa, abin nan, da kun ci abinci kyauta daga ƙasanku. Allah zai tsirar da abinci iri-iri daga ƙasa, kyauta ba ku yi noma ba. Kyauta, sai dai kawai mutum ya je gonan shiga abinci ya nuna, kawai ya yi ta ce, sannan Allah zai rinka saukar da abinci nunanne, dafaffe, wanda aka dafo daga sama, ku yi ta ce yadda Allah ya bani Isra'ila zamanin Musa. Walau da autumu taira la'ajabatkum fi jawi sama, inda tsuntsu zai wuce a sararin sama,
ku ce tsuntsu sauko ina bukatan nama, tsuntsun nan zai sauko ka yanka shi ka ci nama. Walau da autumul hitana minal bihari la'atatkum, inda za ku je ku tsaya a bakin ruwa, ku ce ku kifin da ke ruwan nan manya, ku fito ina bukatan kifi, za su fito sai dai ka zaɓi wanda za ka zaɓa saura su koma. Walamma ala waliyullah, da ba wani waliyin Allah da zai talauci, wala tasha lakum sahamun min fara'idillah, da kuma ba ku samu karkata ba daga abin nan kason Allah. Wala ka talafa isnani fi hukumillah, da mutum biyu ba su yi saɓani ba a cikin hukuncin Allah. Ba nabi ya gaya musu ba, wannan hayaniya da muke ciki na saɓanin addini kowa da irin nashi, da ba samu ba in ji annabi, ya ce in kuka shugabantar da Ali mutum biyu ba za su yi saɓani a addini ba, yau ga shi nan. Sabban sun cuce mu, malamai sun ce ba mu isa mu faɗa ba, saboda ƙannin ubanninsu ne. Ta, walla ka talafa isnani fi hukumin la, ko ma ƙanin waye naka, ya kamata ka fi son annabi. Ko? Kai, ko ubanninku ne, ya kamata ku fi son annabi fiye da su. Ba ga ’ya'yansu ba, sun zargi iyayen ba su goyi ba abin da suka yi ba, sai kai, saboda tsananin kafirci da rashin kunya ma Allah da annabi. Saboda kawai kana takaman kai mara kunya ne ga Allah da annabinsa, ’ya'yansu ma ba su goyi ba abin da suka yi ba, amma kai ka cika mara kunya Allah ya abin da ya ga dama, annabi tafi ba ruwana da kai Abubakar na sani. Ka, Allah sawaka. Ya ce, walakin abaitum, ya ce, amma duk kun ki yadda da wannan baiwa da Allah zai muku in kun bi Ali. Fawallaitumuha gairahu, sai kuka jibintar da wannan lamari ga wani wanda ba Ali ba, fa abushiru bil balaya, ina muku bishara da bala'o'i. Kowa ya zaman jiran bala'i, duniya ta rasa zaman lafiya har abada. Wa akunitu minar raha, daga yanzu kowa ya yanki tsammani daga zaman kwanciyar hankali da wadata, daga yanzu kawai kowa ya yanke tsammani, kar ma wanda zai yi tsammani ya samu zaman lafiya da kwanciyar hankali a duniya, a kowa kawai ya manta da wannan. To ga munan sun ban mu a ciki. To, ya ce kuma na ƙyale ku gaba ɗayanku, ba ruwana da ku yana gaya masu Abubakar, ya ce ba abin da ya haɗa ni da ku, ba isma tsakanina da ku kuma. Fankatatul ismata fi ma baini wa bainakum, na yanke duk wani abin nan isma da ke tsakanina da ku, ba abin da ya haɗa ku tun da kun kafurce ma Allah, to ba abin da ya haɗa ni da ku kuma. Kaji yanda bayin Allah wali yake yi. Amma ka ce kaji ka gani duk inda za ka yi Abubakar a kai ka. Kai wannan wani irin wauta ne ma wannan. Ya ce, ismata ko fi ma baini wa bainakum minal wala, ba wani abu tsakanina da ku na jagoranci, ku ba shugabanni na bane. Ya ce, alaikum bi ali Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ina ja muku kunni, ku koma ku riƙe iyalan gidan Muhammad sallallahu alaihi wasallama, fa innahumul qudatu ila aljanna, sune masu jagorantar mutane zuwa ga aljanna. Waddu'atu ilaiha, suke kiran mutane zuwa ga aljanna yawmal qiyama, ranan alqiyama, sune za su tattaro mutane su kai su aljanna, ba ku ba. Alaikum bi amiril mu'minin Ali ibn Abi Talib, ina ja muku kunni, maza ku koma ku riƙe Ali ibn Abi Talib, fa wallahi laqad sallamna alaihi bil wilaya, yace wallahi mun riga mun sallama ma Ali jagoranci, mun riga mun sallama masa, shine jagoranmu, wa imratul mu'minina, mun riga mun sallama masa, shine
sarkin mumunai gaba ɗaya, miraran jumma a lokuta da yawa, me ya kawo wannan saɓani da kuka yi mishi? Ya ce a lokaci da yawa mun sha mu yi ma Ali mubaya'a, annabi ya ce Ali ne jagoran kwa bayana, mu ce Ali mu yi maka mubaya. Can an jima wani wuri, annabi ya ce Ali ne waliyu kulli muminin bade, mu ce Ali mun bi ka. Mun yi wannan lokuta da yawa a wurare da yawa, me ya kawo yau kuka saba? Miraran ko jumma ma'annabi na muna tare da annabi a lokacin mun shayin mu baya a idanunsa cewa za mu bi Ali, me sa yau aka saba? Kullu zalika ya amuruna bihi, yace duk kuma sanda muke cewa Ali mun bi kan nan, annabi ke cewa mu bi shi sai mu ce mun bi shi. Wayuwaqiduhu alaina, kuma annabi yana ƙarfafa lamarin mu bi Ali a bayan shi akan mu ko da yaushe. Fama balul kawam, yace me ya samu wa'annan mutane kuma ga su a gaban shi. Me ya samu wa'annan mutane suka saba ma annabi, suka kibin umarnin annabi. Yace arafu fadlahu fa hasaduhu, sun san fifikon Ali a kansu, amma suka yi masa hasada. Wa qad hasada Habilu Qabila fakatalahu, kuma haka Habila ko Qabilu, to haka Habila yayi hasadan, haka Qabila ya hasadan Habila ko fakatalahu, ya kashe shi. Ya ce hakan ne, kadi irtaddat ummatu Musa ibn Imrana, al'umman Musa ɗan Imrana, annabi Musa, haka al'ummansa suka yi ridda bayan annabinsu. Fa'amuru hazihil ummati ka amri bani Isra'ila, don haka lamarin wannan al'umma ya yi daidai da lamarin banu Isra'ila, su ma haka suka kafirce ma annabi Musa bayan rasuwansa, kuma gashi kun kafirce ma annabinku bayan rasuwansa. Fa'aina ya zahabu bikum ayyuhan nasu, fa'aina yu zahabu bikum ayyuhan nasu, wai ina za a kai ku ne ya ku mutane, wai hakum kaitonku. Malana wa Abubakar, malana wa Abu Ubaida wa Abu Bakrin, me ya haɗa ku da Abu Ubaida, me ya haɗa ku da Abu Bakar, me ya haɗa ku da har za ku bi su ku saba ma annabi. Kun ga irin tambayin da nake wa malaman nan ko? In ce me ya dangantakansu ne da Abubakar da Umar har suka fi iyayensu son su, suka fi ‘ya'yansu son su, suka fi son su fiye da annabi. Ajahaltum am tajahaltum, wai shin kun jahilci matsayin Ali ne, ko kuma kun ganganci ne kuka nuna kaman ba ku sani ba? Am hasattum am tahasattum, wai hasadan Ali kuka yi ne, ko kun kaman masu hasadansa ne? Wallahi, latartadunna kuffaran, wallahi za ku koma kafirai. Ba dai kun saba ma Ali ba, kaga ya kafurta su. To, in ni ne na faɗa, ashe ina na fito ko? Na fito ne daga tsatson annabi. Ba sun ce ina na fito ba, na fito ne daga tsatson annabi, kuma ka ƙaryata ni wallahi annabi ba zai barka ba. Don Allah shaida ne cewa ni ɗan annabi ne, in ka ƙaryata ni kuma za ka ga karonku da annabi. To, za ku koma ku zama kafirai, ya zuribu ba'adukum rikaba ba'adin bisaifi, za ku koma kuna dukan wuyan juna da takobi, ba zaman lafiya. Yashhadu shahidu ala naje bil halakaci, wani mai shaida zai ba da shaida akan wanda ya tsira da halaka, mana wanda ya bi Ali, ya bi Ahlul Baiti, za ce wannan ya halaka. Ba ga shi nan ba ko?
ba shi ne mu ba yau suna ganin mun kauce hanya saboda mun bi annabi, mun bi Ali, mun bi Ahlul Baiti. To Salmanu Farisi ya faɗa, ya ce duk wanda Allah ya tsirar da shi, ya bi Ali, ya bi Ahlul Baiti, sai ka ga masa shaida da halaka, ce wannan halakakke ne. Wa ya shahidu alal kafiri bin najati, kuma wanda ya kafurce ma annabi, ya kafurce ma Ali, ya kafurce ma Ahlul Baiti, ya bi son ransa, sai a yi masa shaida da wanda ya tsira. Kaga wanda ya bi so Abubakar sai a ce, wannan Ahlus Sunna. Ka gani ba? Sai a ce wannan shine Ahlus Sunna. Wanda ya kafurce musu shine mutumin kirki, wanda ya bi su shine halakakke a gurin mutane, in ji Salmanul Farisi. Kai mun gode Salmanu, ka wanke mu. Ala ku ji da kyau, wa inni azhartu amri, ni na bayyana al'amari na bayyana muku ga matsayina ba ɓoye-ɓoye, wa sallamtu li nabiyyi, kuma na miƙa wuya ga annabina. Sai Salmanu. Wattaba'tu maulaya, kuma na bi jagora na, wa maula kulli muminin wa mumina, wanda shine jagoran duk wani mumini da wata mumina, aliyan amirul muminina. Na sallama shehin Gana, waje, okay, shehin Gana ya ji ko, ya ji Salmanu, ka san so, ai, dole mu yi musu uziri, su ba karatu suke ba sosai. Ano su ai ba wai wani karatu suke yi ba sosai, to sai dai akwai manyan malamai, to amma kuma da yawa ai ba wai karatu suke yi ba, abinda suka gani an rubuta, kan karatun abin nan da'ira ne, ko abinda baba na ya koya mini, shi zan koya ma ɗana, shi ɗana zai koya ma ɗanshi, shi ɗanshi zai koya ma ɗanshi, har zuwa yanzu. Ko haka abin duk karatun iri ɗaya ne. Ba su a research, ba su a bincike, ba su a faɗaɗa karatu, ba su a binciko, malamai sun ce abin da ya faru da sahabbai kar mu faɗa, me yasa malamai suka faɗi haka, su tono lamarin su samu ilimi game da abin da ya faru da sahabbai, ba su yi. Ko da ba za mu faɗa ba su sani ko, to ai shi ilimi sani yana da wani abu, in dai ka riga ka sani, wancan ya sani, wancan ya sani, in mutum 10 ya sani, in 9 sun yi haƙurin ɓoyewa, ɗaya ba zai yi haƙuri ba. A ba gashi ba mun kasa haƙuri, muna faɗi. Tunda ba aya ba ce? Inda Allah ne a ƙur'ani ya ce kar ku faɗa, sai mu yi imani. Ko? Zai ta cin mu dai a zukatanmu, ko? Za mu yi ta jin nauyi, saboda ka san abu, kuma a shekar ka yi magana. Akwai nauyi ko zai ta cinka, amma tun da ƙur'ani ne ya faɗa sai mu yi haƙuri, to amma ba ƙur'ani ya faɗa ba, ba annabi ya faɗa ba. Wani ƙato ko, wani kawai ya sha tsumi, ya ƙoshi, kawai zai duba muku surutai a littafi ya ce, amma ku yi shiru. Manya ne suka faɗa, don haka kar ku faɗa. To, mu dai mun balle. Ɗan gware ce kai ka balle mu ma mun bi ka. To, kai, a cutar da annabi na kuma a ce yin shiru saboda Allah. Kuma ni duk ƙur'ani na duba Muhammadun Rasulullahi na gani, ban taɓa ganin Abubakar Rasulullahi ba. Ban taba ganin Umar Rasulullahi ba, ban taba ganin Usman Rasulullahi, ban taba ganin Abu Ubaida Rasulullahi ba, sai kuma in fifita su a kan wanda na gani a Ƙur'ani Allah ya ce shine Rasulullahi. Wannan rashin basira babba ne. Na halari ma kaɗan ne da ya ce wa ɗamsul basira ce ko, to ina gani na mai halari akan na malaman nan kaɗan ne. To shi kenan dai. Ya ce ya bi annabin shi ko, ya sallama ma annabi kai, linabi na sallama ma annabi na, kuma na bi maulana, na bi jagora na, kuma wanda shine jagoran duk wani mumini da mumina, aliyan amirul muminina, na bi shi alaihi salam,
wa sayyidul wasiyina kuma wanda shine shugaban wasiyai duka, duk wasiyan annabawa Ali ne shugabansu. Da ma ɗaya wasu ƙazamai ma la ɗora a kan shi. Allah ya sawa ƙala ya yi ma wannan al'umma. Na sha gaya muku, a dai ni karance-karancen da na yi, ban ga daƙiƙiyar al'umma irin wannan na annabi ba. Allah ya ba su babban annabin da ya fi na kowa, ya ba su ahlul baiti, wanda bai ba dukkan annabawa ba, al'umman nan kaɗai aka ba wa'yannan ahlul baitin, ba wanda aka ba irinsu sai wannan al'umma, amma kuma sai aka jarabce su ya zama al'ummansu daƙiƙai ne, daƙiƙiya ce. Wasayyidul wasiyina ko wa ƙa'idul gurrul muhajjalina kuma jagoran dukkan musulmi wa imamu siddiƙina kuma shine shugaban dukkan siddiƙai. Ɗaya ko siddiƙai na ƙwaran na sosai ba irin su Abubakar na ƙirƙira wanda masoya suka ƙirƙiro suka bashi ba shi ba siddiƙai sosai siddiƙai. Ali ne shugabansu, wa shuhada Ali ne shugaban shahidai, wa salihina Ali ne shugaban duk mutanen kirki. Hai, bari ku haka ko? Kai bari bar ku haka, in muka shiga muhawara ta gaba tana da tsawo kuma lokaci ya yi nisa ko? To shi kenan insha Allahu sai mun sake haɗuwa a lokaci na gaba. To amma dai ya ku bayin Allah masu sauraro da natsuwa masu sauraro da hankali waɗanda sun tsarkake zukatansu Allah da annabi suke nufi babu ƙabilancin wani sahabi da wani sahabi su kawai suna so ne su ji Allah annabi. To, kun dai ga inda lamari ya kasance, an cuci ahlul baiti, Abubakar da Umar sun yi ƙwace ne, kuma mahaifinsa kun ji abin da ya faɗa, ɗan shi kun ji abin da ya faɗa a baya, bai yadda da abin da mahaifin ya yi ba, ya zalunci ahlul baiti, uban ma gashi ya mace ɗan wuta ne, in dai bai ajiye halifancin nan ba, to, naku a wanne saboda Allah. Allah ya kare, Allah ya shirye mu, ya shirye mu ya tabbatar da mu kan shiriya, wayannan kuma Allah ya shirye su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.